Disamba Cup na 2025 gasa ce ta haɗin kai. Sunana Abubakar Suleiman, mai gabatar da labarin wasanni na Ngurore Community TV. A ƙarshen kowace shekara al'umman garin Ngurore District suna taruwa domin gudanar da gasar Disamba Cup. Gasa ce da ta daɗe tana cusa ƙauna, zumunci da ci gaba tsakanin matasa. Amma wannan shekarar ta zo da wani sabon salo. Domin wannan shekarar Disamba Cup na 2025 bata tsaya kan iya ƙungiyoyin cikin Ngurore kaɗai ba. An faɗaɗa gasar ta hanyar gayyato wasu ƙauyuka da garuruwa makwabta saboda ƙwallon ƙafa ba ta da iyaka. Tana haɗa mutane, tana kawo zaman lafiya. Manyan ƙungiyoyi 18 sun shiga, an raba su zuwa rukuni 4. A bana an samu ƙungiyoyi da yawa fiye da kowace shekara. Ga yadda aka raba su. Group A akwai Yon Rangers, akwai Tare Manga, akwai Hosera United, akwai Riverside B. A Group B akwai Wurayenka United, akwai Sunshine Stars, akwai Riverside A, akwai Yadda. A Group C akwai KK United, akwai Ngurore United, akwai Sabana United, akwai Konanwe United, akwai Gasanga United. A Group D akwai New San Siro FC, akwai Tare Petal FC, akwai Yon City FC, akwai Riverside Academy, akwai KK Boy. Wannan rukunin sun nuna gasar za ta ɗauki zafi sosai. Duk rukunin cike suke da ƙungiyoyi masu kishi da ƙwarewa. Za a buga dukkan wasannin ne a filin wasan Riverside da ke anguwan Bula. Filin Riverside ya zama cibiyar gasar. A nan ne magoya baya daga kowane unguwa za su taru domin shaida wasan cikin kwanciyar hankali. Shugabannin kwamitin gasar sun fito fili sun sanar da cewa wannan gasa ta haɗin kai ne. Mun ba wa kowa dama, amma dole ƙungiya ta bi dokokin da aka gindaya. Rashin biyayya ko tashin hankali zai ja hukunci mai tsauri, daga tara har zuwa korar ƙungiya daga gasar. An kuma ja kunnen magoya baya. Magoya baya, ku zo ku goyi bayan ƙungiyoyinku cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kada ku tayar da hankali, wannan shine ƙwallon kafa. Ƙwallon zaman lafiya, ai adawa ba da gaba ba. Dalilin da yasa Disamba Cup na 2025 ta zama na daban. An faɗaɗa gasar fiye da kowace shekara. An samu sabbin ƙungiyoyi daga wajen gari. An tanadi jami'an tsaro don tabbatar da zaman lafiya. An shirya tsari mai kyau na features daga 1 Disamba zuwa 19 January. Ina na ƙarshe ga al'umman garin Ngurore da kewaye. Ni Abubakar Suleiman, muryan wasanni na Ngurore Community TV, ina kira. Ku fito ku goyi bayan ƙungiyoyinku, ku nuna wa duniya cewa Ngurore na da basirar ƙwallo da haɗin kai. Ku zo ku more, ku goyi baya, ku ba da gudunmawa ba tare da tashin hankali ba. Disamba Cup na 2025 zai fara ne 1 Disamba. Kuma wasan da za a buɗe gasar da shi tsakanin Riverside A da Yadda, wannan shine zai fara tayar da wutar gasar a bana. Muhimmancin wannan wasa na farko yana da muhimmanci sosai. Shi zai nuna irin yanayin gasar ta bana. Zai ba ƙungiyoyi biyu damar farawa da ƙwarin gwiwa ko kuma su fuskanci matsin lamba daga farko. Abin da ake sa ran gani a wannan ranar, ƙungiyoyi biyu sun yi shiri sosai domin wannan rana. Akwai abubuwa da ake sa ran gani kamar haka: yanayin wasa mai zafi, tsarin wasa mai kyau daga ɓangarori biyu, ƙwallo mai kyau domin kowace ɓangare yana son ya nuna cewa ya zo ne domin lashe wasa. Magoya baya, ana sa ran jama'a da dama daga cikin Ngurore da ƙauyuka makwabta za su hallara domin ganin yadda za a buɗe gasa. Hukumar gasar ta sake tunatar da jama'a cewa a guji hayaniya ko tayar da hankali da zai iya jawo hukunci mai tsanani. A nuna halin kirki domin gasar ta tafi lafiya kamar yadda ake buri. Wuri da lokaci: rana 1 Disamba, wuri filin wasa na Riverside anguwan Bula, lokaci karfe 3:30 na yamma. Wannan fili yana da tarihin karɓar wannan gasar na Disamba, kuma a wannan karon ma zai sake cika da magoya baya. Za mu ci gaba da kawo muku labarai akan wannan gasar daga farko har zuwa wasan ƙarshe. Ku kasance tare da Ngurore Community TV. Idan baka bibiyar wannan shafi, ka yi yanzu domin ci gaba da samun labarai masu inganci.